Allah ya taimaki wannan ba. Ranka ya daɗe sai ka yi ko garin boko ba. Allah ya baka speaker wannan. Wallahi, honorable komai ya zama ready, kai kawai muke jira. Ita ce dai wadda ka turo hoton da ta Instagram ɗin nan. A haba Alhaji, ai ba mu wasa da hadarka. Ita muka nemo maka ba ƙarya wallahi ta yi. Shikenan Alhaji sai ka iso Allah ya kawo ka lafiya. Wasan ne ya ina jin wallahi ko ɗan biyu da zamu nemo masa. Abin da ya dace kenan. Amma ma'u yanzu tafiya zaki ba kya gudun yamma ta yi kuma sannan ko hira ba mai da ke ba ma'u. In maka da ki damu. Wallahi muna da jarabawa ne karfe 7 kuma in ban tafi yanzu ba zan samu mota ba. Har yanzu ke kika kyale yarinyar nan har yanzu tana nan bata tafi ba? Safiya, me take yi anan? Da so ne wai ta kwana saboda ban gaji da ganin yar tawa ba wallahi. Baki gaji da ganin ta ba. To shikenan wato ta zauna anan ki sa ta a gaba ki ta kallanta. Saboda ke baki san darajar karatu ba. Ke baki je ba kuma baki san darajar karatun ba ko? Ke abinda zan gaya miki ki tashi ki tafi yanzu. A'a, wani irin aiki ne wannan? Ga wannan, a yi haƙuri da shi. Kai, to ke ma'u kullum ba kya gajiya da wahala in aka zo. Ki ta faranta mana rai a fusace na shigo gidan nan, amma da kai wannan, to madalla. Allah ya miki albarka, Allah ya yi albarka.